Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zamu nuna muku yadda za ku haɗa AI lip sync. Wato AI lip sync wata hanya ce da ta hanyar amfani da AI zaka sanya hoto yayi magana kamar dai yadda za ku ga wato wannan bidiyon. Manya-manyan daɗi suke yi domin ƙananan wahala muke sha. Hai! Domin ƙananan wahala muke sha. Lageriyan nan kashin dankali ce. Wannan bidiyon da kuke ga an haɗa shi ne da hanyar amfani da AI lip sync. Wato za ka sanya hoto ya yi magana kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka nuna muku. Asalin bidiyon shine kamar yadda kuke ganin wannan. Su manya-manyan daɗi suke yi, manya-manyan daɗi suke yi domin ƙananan wahala muke sha. Hai! Domin ƙananan wahala muke sha. Lageriyan nan kashin dankali ce. Wato wannan shine asalin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, harkar AI ƙara bunƙasa take faɗin duniya gabaki ɗaya. Haka ne yasa ana ta ƙirƙiro abubuwa daban-daban waɗanda suke sanya abubuwa na mamaki ta hanyar wanda za ka yi shi ta hanyar amfani da AI. To a wannan bidiyon ka za ku kalle tun daga farko har ƙarshe, kuma za ku koyi yadda za ku iya haɗa irin waɗannan abubuwa. Da haka da farko abin da ku fara yi, farko za ku shiga wato Google Play Store, sai ku yi downloading DID AI Video Generator kamar yadda kuke gani, sai ku yi downloading akan wayoyinku. Masu wayoyin iPhone kuma za ku shiga wato App Store ne, sai ku yi downloading sa. Bayan kun yi downloading sa kamar yadda kuke ga, sai ku zo ku bude shi kamar yadda za ku ga, wato kamar haka zai bude cikin sa kamar yadda kuke gani. Bacin ya bude kamar yadda kuke ga, to kai tsaye sai ku shiga inda aka rubuta get started, sai ku danna shi kamar haka. Daga nan zai kawo muku wannan wuri, to sai ku iya bude game ko kuma ku sano, sai ku sano misali. Daga nan abu na gaba zai kawo muku wato wannan wuri, sai ku danna create account ko kuma ku shiga nan ku yi adding profile. Amma kai tsaye ku fara danna create nan, sannan sai ku shiga nan inda aka rubuta create a video, sai a danna shi kamar haka. Bacin an danna create a video, to zai nuna maka wannan fuska kamar yadda kake ga. Abu na gaba da aka yi, sai ka duba inda aka rubuta avatar, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to zai kawo ka wannan wuri kamar yadda kake ga. Sai ka danna nan inda aka rubuta create, sai a danna. Bacin an danna, to zai kawo ka nan wurin. Nan wurin shine inda zaka dauko hoto wanda kake so hoton yayi maka magana. Abin da aka fara yi, sai ka danna upload a photo, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, to da ana faɗa muku ba ku yi creating account ba, da haka ku yi creating account. Hanyoyin creating account din za ku yi amfani da Gmail ɗinku, Google wato, ko kuma ku yi amfani da link ko kuma ku yi amfani da wato continue with Apple ga masu iPhone kenan, ko kuma ku san email ɗinku. To kai tsaye dan ya fi sauki, sai ku yi continue with Google, sai ku danna nan. Da zarar kun danna zai kawo muku jerin email ɗinku gabaki ɗaya, sai ku zaɓi email ɗin da kuke so ku yi register da shi, sai kawai ku danna a kansa. Bayan ku danna a kansa kamar haka, zai nuno amincewa, sai ku danna wato continue. Bayan kun danna continue, daga nan zai gama dan wato loading da zai yi, sannan sai dawo da ku cikin shi wannan application na DID kamar yadda kuke ga. To kai sai zai dawo da ku nan domin ku dauko hoton kuke so ku yi wannan abin da shi. To sai ku danna wannan gurin kamar yadda kuke ga. Yawa, wannan misali ne ga irin hotunan da suke so. Hoton ya kasance ba dai karkace ba wanda wato ko aka sa gilas ko wani abin ba haka dai, sannan hoton ya kasance kada ya wuce megabyte 10. Da haka sai ku zo ku danna select photo, sai a danna shi kamar haka. To daga nan zai kawo muku hotuna kamar yadda kuke ga, sai ku zaɓi hoton da kuke so ku yi amfani da shi. Yanzu misali muna so mu yi wannan, sai mu danna kansa kamar yadda kuke gani. Na ce muku ba mai gilas, irin gilas ɗin ya kasance baki, idan wannan ne ba zai ba. Shi kuma wannan hoton za ku ga akwai ma ɗan gilas haka. To daga nan idan kuka sa za ku ga hoton ya fito ana. To sai ku dan taba wannan alamar domin wannan abin ya wuce ƙasa kenan. In kuka dan taba haka, sorry, in kuka dan koma baya ne a garin impact, saboda haka ga hoton dai da muka zaba. Idan kuka dan taba wannan wajen da nuna muku shine wannan abin na ƙasa zai koma baya, to sai ya kawo muku wannan wuri kamar yadda kuke ga. Sai ku shiga nan da ku rubuta add your script share, sai ku danna nan wurin. Bayan kun danna, to anan shine wajen da za ku doro wato bidiyo wanda yake dauke da sound din da kuke so wannan hoton yana faɗa. Na farko, ko ku yi rubutu, wato za ku iya rubuta abin da kuke so hoton yana faɗa. Sannan na biyu, za ku iya record, wato za ku iya recording, idan kun shiga ku yi recording da voice ɗinku domin wannan hoton yana faɗa. Na uku kuma shine import, wato za ku iya ɗora wani bidiyon kamar yadda za mu nuna yanzu. Ku ɗora wani bidiyon a kai, sai wannan hoton yana nuna kamar wannan hoton shi yake yin wannan bidiyon. Da haka sai ku danna nan wurin kamar yadda kuke gaban ku danna, zai kawo muku upload photo ko in ce import from file, sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, to zai kawo muku bidiyoyin ku daban-daban, ko in ce zai kawo ku gallery ɗinku, to sai ku zaɓi wannan hoton da kuke so ku ɗora. To muna so mu yi amfani da wato wannan bidiyon ne, da haka sai mu danna kansa kamar haka. Da zarar mun danna, to zai kawo mana wato wannan wurin. To amma a halin yanzu, saboda file ɗin yayi nauyi,
ba zai ba mu dama mu yi wannan ba, da haka ba mu ɗauki wannan file ɗin ba. Kada ya wuce 15 MB yanda muke so mu yi, kada ya wuce 15 MB. Shi kuma wannan kusan 47 MB ne, da haka za mu sauya, za mu yi amfani da wannan. Gashi mun danna kansa kamar irin hoton da nuna muku dai a farko kenan. Da haka sai ka ɗan jira, bayan ka sako shi za ka jira shi ya kammala wannan wato porting ɗin da yake yi. Ba zai ɗau lokaci mai wani tsayi sosai ba, zai kammala gashi nan. Bayan ya kammala to ya ma extract ɗinsa, sai kai ka danna use audio, sai a danna shi kamar haka. Bacin an danna to yanzu haka mun kammala wato mun ɗora. Abu na gaba kawai sai mu danna inda rubuta next kamar haka. Bacin mun danna to bidiyon mu zai fito kamar nan wurin kamar yadda kuke ga. Ga sunan sanan title ɗin kana so za ka iya canza masa suna. Ga time da aka yi shi nan, ga adadin second da zai yi da sauransu. Sannan sai ka danna generate ɗin. Ana za ku an sa 2 credit. To shine 2 credits. To shine wato damar da suka baka. Mai bi guda 2 zuwa 5 da suke bayarwa a kowane account. Sauran kuma sai ka saya, sai ka biya kuɗi, sannan za ka ƙara samun dama ka ci gaba da amfani da application ɗin. Wato na free ne, za ka ɗan yi free, za ka ɗan yi aiki free, sannan daga baya kuma sai ka biya kuɗi. To da ba da haka nan idan ka gama da Gmail suka baka guda 5 ka ƙarar, to za ka iya komawa wani Gmail ɗin sai ka je ka ƙara ɗora shi, sai ka zo ka sake wato yi da wani. Haka dai za ka dinga yi. Idan kuma kana so ka iya biyan kuɗi, kana yi biyan kuɗin nan, akwai na wata, akwai na shekara da sauransu, amma dai na free ɗin shine kai dai. Da haka abu na gaba sai ka danna generate ɗin nan. Bayan ka danna kamar haka to zai ɗan wannan wato zai na wannan loading kamar yadda kake ga. Sai ka jira har sai ya kammala, to zai kawo ka nan gurin, zai tambaye ka da me kake so ka yi amfani da wato wannan application ɗin. Nan saboda aiki, saboda wai duk dai sai ka kowane ma ka zaɓa duk ɗaya ne. To nan zai ƙara kawo ka nan shi ma sai ka zaɓa, nan ma ya kawo ka duk sai ka zaɓa, daga ƙarshe sai ka danna done. Bayan ka danna done to anan zai nuna maka generating, ga yana generating, za ka ga yana wannan jujjuyawa. Da zarar ya kammala za ka ga bidiyon ka ya fito complete. Da haka yanzu sai ka ɗan dakata kaɗan, idan kammala wato wannan generating ɗin da yake yi. Bayan ya kammala generating ɗin, bidiyon ka zai zama ready ta yadda za ka iya buɗe shi ka ga abin da ka haɗa, ko kuma ka yi download ɗin sa kai tsaye. Saboda haka za mu jira shi tsawon adadin lokacin da zai kammala, sannan mu nuna muku yadda za ku ga wato yadda aikin da muka yi zai kasance. Yawwa a yanzu haka dai bidiyon ya gama generating kamar yadda kuke ga, gashi ya bayyana ana. Saboda haka abu na gaba kai tsaye sai mu danna kansa kamar nan. Bayan mun danna ko zai buɗe mana, wanda za mu iya download ɗinsa a nan, ko mu copy link ɗinsa. Sannan daga nan kuma idan kuma ƙara sound za mu ji wato bidiyon ya yi gashi nan kamar yadda kuke gani. To shi ne ake wato haɗa wannan bidiyo kamar yadda kuke ga. Da haka yanzu kai tsaye za mu iya danna nan domin mu yi download ɗinsa, sannan sai mu danna wannan allow ɗin kamar haka. To yanzu gashi nan haka bidiyon mu tana downloading, wato bidiyon da muka yi generating nan video set wato hey download. Da haka abu na gaba za mu iya fitowa daga cikin application ɗin. Idan muka tafi gallery na wayar mu za mu ga gashi nan bidiyon da muka yi generating gashi nan. Saboda haka bari mu kawo ƙananan wahala muke sha. gashi nan. To shi wannan shine yanda ake haɗa wato shine wannan shine yanda ake haɗa wato da application na wannan DID ɗin nan, yanda ake haɗa AI lip sync ɗin nan. To wannan shine, da fatan an fahimta. Haka ai share ɗinsa domin wasu masu amfana.